rayuwar nan ta duniya sha'anin garin nan namu ya rage ina gari ya ci wuta ga baki din shi la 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 salamu alaikum amin wa alaikum assalam wa rahmatullah ya alhaji babba barka da zuwa barka da zuwa lafiya lau wallahi ya aka wani to ya wajen ya iya nan lafiya lau ya yaran to madalla mijin mace hudu maganin bannayi mijin mace hudu maganin bannayi mijin mace hudu maganin bannayi maganin wani to maja a haka ne mijin mace hudu ne baka sani ba a ba sani to kana ina matan shi hudu wannan da kake gani hudu gare shi a wannan kamar tashi ya yi garrama ne kai ai me mace hudu me mace hudu ba kamar haka mai mace hudu baya kwana da yunwa mai mace hudu baya kwana gobro mijin mace hudu ba ni kwana gobro mijin mace hudu ba ni kwana da yunwa mijin mace hudu ba na ganin baki mijin mace hudu shi a haka din ne je wannan batta nan wannan haka yake mijin mace hudu kamar tashi biya mata matan shi hudu kar ka ja da shi kar ka ja da shi matan shi hudu muje in dai bai gaba matan hudu ya ci wannan to ka gani to ai kaji muje gidan ai kai ka tabbata ni na tabbata matan shi hudu ni na tabbata mu je gani tashi mutu na tabbata matan shi hudu akwai akwai ya fice yawa mu je gani mijin mace hudu maganin bannayi salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum haka yake mace hudu kai ya sadu ina mama ta Mama ta ka san aiko mata wannan kakata za ta je Saudiya jiya ta yi gida. la hawla wala quwwata to me yasa ba kira na waya ba Ka san wayar ta ce ta faɗi amma ta ce sati ɗaya za ta dawo. la hawla wala quwwata illa billah me mace hudu baya rasa Alhaji babba dan wajen wani gida ne wannan assalamu alaikum wallahi tallahi Alaikum salam wa rahmatullah. assalamu alaikum ina mama ta Mama ta tafi ina mama ta wallahi mama ta tafi gidansu. lafiya Wallahi kana ta zai daga Libya. wannan ne Alhaji to me yasa ba kira na waya ba Wallahi wai ta faɗa mini. wato akwai makaddaciya Alhaji babba ita man bata Sai da kai hakuri. kawai ni wani kamar kai mace assalamu alaikum wa alaikum salam ina mama ta Mama ta tafi Zandara amma za ta wuce Maradi. kai to me yasa ba kira na waya ba Ka san wayar ta samu matsaloli amma ta yi haka kai tsaye amma ka san yana aikin gwamnati. wannan dan wajen hajiya sai dan laraba ne ai dan laraba ne ina mama ta mama ta tafi kotu yanzu to kike kan kalla alhaji kawai na san dai mata baka mama ta hudu rigima ke za ta daidaita to me yasa ba kira na waya ba aka ce ta ce mun za ta tafi ka san wayarta ta an sace ta jiya kai matsalolin gidan ce ja wannan ba kai dai yanzu alhaji wato suna nufin su karyata ne ni mai kwana ni mai mace hudu zan kwana gobro ni ma mace hudu dama shi ne kai ka dani ma alhaji gindi a'a ni ganau ne ba jiyo bane yau kuma ni ganau ne ba jiyo bane ni na san shi sare har gidan shi ni kai yaran shi na ba sha'anin bulaguro ne sha'anin